A'a, shi ba na ce ka basa ba? Shi nawa ya ce ma ne? Kakka damu ƙara mai miliyan 1 kawai. Ƙara masa rabu da shi. Sai damu mutane ban da damu ba abin da suka yi. A'a, baby, ya kike? Kin zo kin gare na ɓace ko? Wallahi. Wallahi wasu ne nan tun ɗazu sai kira na suke yi tun. Baby, ya na ka zo min da wannan mota? Abba, in kawai na suka gani ai sai su raina ni. An ban da abinki wannan mota, ai mota ƙaramin motar mai gadin gidanmu ce wannan ai. Ke ba kin san ai na fi ƙarfin na wannan mota. Kawai dai na bada mota na kawo shi ne kafin a wanke ta, shi yasa na ce bari kawai na zo na ganki. To Allah sarki babu damuwa hakan ma yayi. Yanzu dai me zan samu? Me kake so? To abin sirri ne. Yanzu dai abin da ya kawo ni dama na sai wani fili a nan ƙasa. Wasu filaye ne ina son ki zo mu je ki gansu idan sun yi a fara gini har ma na so na baki guda ɗaya. To sai kuma wa'annan mutanen suka kira ni wai jirgin da zan tashi da shi ne gobe an ce ya samu matsala, shi yasa ma na ce a bawa mai gyaran miliyan 1 a fara gyara shi. So, sai dai abin da ya zo da matsala. Wallahi, amma kaki damu idan na dawo ko after 1 week ne ai zan taɓo ki sai ma. Shikenan babu damuwa. Sai mun yi waya ku? Shikenan. Yawwa. To.